Salamu alaikum. Ya. Umar wallahi. Bari in wani zauna. Ya tunkayya. Wallahi ka so mu masu kudi ne. Ba saka sai kai ta waki wahala bai siya ba. Allah ya taimake mu su mu masu kudi ne. Idan Allah. To zuciya. Ta wani hanya ka samu wannan kudaden haka? Oke, kana so ka ce mun kai baka da labari? A'a, labarin me kuma? To wannan application mai suna Fi Network. Fi Network. Wannan ne ya tsara magana. Shi kana konsai a cikin dakin ka saka yi kudi. Kai gama zan je ne dama in taso shi ya raka ni kasuwa zan sai da waya na. Ba kuɗi gari. Saka sai da boyan ka sai. Ba zan sai da shi ba? Dole ne shi mu kai shi kawo shi. Ka san dai abin namu dan yarbawa yanzu wannan waya in na sami mai 15,000 normal zan sayar mai 15,000 ne saka sai da 15,000 nake a to san siyar saka baka asiri zan baka 50,000 ne kai dan yarbawa 50 ne saka baka gaskiya ne yanzu to yanzu ya ra'ayi wurin ta zai shiga gida masha Allah to yanzu burin shiga gida to dan yarbawa magana kudin fa kudi mini kudi na waya sai fa ya fashe mu na saka baka sai fa ya fashe ba shi yasa na sai san baka 50,000 ba to ai ina a tunanin na yanzu zaka bari 50,000 ne san baka ka sai saka sai da waya 50,000 sai fa ya fashe yanzu dai ba kudi sai fa ya fashe Gata mu fara ka dai No. Ka danna mana subscribe, ka danna mana alama